Assalamu alaikum. Ga yanda za ka yi rubutun larabci na sunan fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka shiga bean.com, bayan ka shiga sai ka yi pasting ɗin rubutun da kake da shi ko kuma ka rubuta shi a wajen. Bayan ka rubuta shi sai ta sacin zai ta sacin na ƙoƙarin ya haɗo ma rubutun, wato ya generating ɗin shi kenan. Zai ta yi ya danganta da network ɗin wayarka ko network ɗinka. Wani lokacin zai daɗe, wani lokacin kuma zai da sauri. It depends on the network ɗin da kake using. So da haka gashi nan yana ta kawowa, gashi nan ya fara kawowa, alamu ya fara bayyana, sunan fiyayyen halitta ya fara fitowa. Gashi nan ya fara fitowa, gashi nan yana fitowa. To gashi nan Alhamdulillah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Gashi nan yana fitowa, gashi nan yana fitowa, gashi nan ya gama fitowa. Sunan fiyayyen halitta ya fito. Alhamdulillah, masha Allah, suna ya ƙayatar kuma. So da haka sai ka yi buɗe shi, wato in ya gama sai ka danna wajen alamar buɗe shi. Wato yanzu nan zai gama sai ka buɗe shi yauwa. Gashi nan ka buɗe shi, ga alamar save nan a ƙasa sai ka danna shi. Kana dannawa gashi nan ya gama downloading, shi kenan ka gama.